akwai ɗan da zaka samu ashar wannan zagi shi a bakin mamansa ya fara ji. In wannan yayi laifi za ta zagi ubansa, in wannan yayi laifi za ta zagi uwarsa. Shi ashar ba a bakin yan iska ya fara ji ba, uwar da ta haife shi ya fara jin ashar a bakinta, wadda ita aka ɗora mata tsare wannan abun in zai ji a wajen wani. Waɗansu munanan abubuwa ita kanta yanzu ana rigima da ita akan sallah, yaushe ita kuma za ta nuna ma 'ya'yanta sallah. Takan zo tana magana da baban, 'ya'yan sun san abin da mama take gaya wa babanmu ƙarya ne, wata da 'ya'yan take haɗa baki su ma baban ƙarya. Yanzu wannan za ta ajiye yaran nan ta ce musu mai ƙarya zai shiga wuta? Ba zai yiwu ba. Malukum auladukum fitna, sannan 'ya'ya kuma su kansu fitina ne a gare ku. Ma'ana a sanadiyar 'ya'ya mutum na iya tsira a gaban Allah, a sanadiyar 'ya'ya mutum na iya tabewa hasara ta kama shi a gaban Allah. Duk wanda ya kyautata tarbiyyar 'ya'yansa, ya koyar da su addini, ya koyar da su sana'a, suka zanto mutane na gari, suka zanto sun san ciwon kansu, suka zanto akan tarbiyya ta addinin musulunci, to kaga wannan ya ci jarabawar da Allah ya bashi, amanar da Allah ya bashi ta 'ya'ya ya rike daidai. Duka mutumin da ya sakaci ya kyale 'ya'yansa a hannun tauraron dan adam, a hannun talabijin, a hannun rediyo, a hannun kaɗe-kaɗe, a hannun kwamfuta, a hannun satellite, ya kyale wannan su ne za su yi saitin kwakwalen 'ya'yansa, to kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta 'ya'ya. Bayan mun yi magana akan abokai da ƙawaye, to a sa ido akan wanda yake abota da ɗanka, ka sa ido akan wacce take ƙawa da 'yakka, da wa 'yakka take ƙawa, da wa ɗanka yake aboki. Sannan ka dinga duba wayoyin 'ya'yanka. Yanzu muna jin kunyar yara, ba za ka ce wa 'yakka kawo wayarki ba, kuma nuna min password ɗin da kika sa duba. Ba za ka ce wa ɗanka ba ni wayarka in gani ba. Sannan kamar gata yawa yara yawa ma ba ma tambayansu daga ina suke ina za su. Mun ce kuma duk ranar da uba ko uwa suka kasa tambayar yaro abu biyu, to duk abin da ya faru laifinsu ne. Ina za ka, daga ina kake, wace ce kawaki, wane ne abokinka. Inda har za mu kyala waɗannan yara su tafi inda suke so, su dawo sanda suke so, wani ma sai an rufe gida fa yake dawa in ya fita tun safe. Sannan za a kai yaro makaranta, ba a zuwa makarantar, yana zuwa ko ba zuwa. Akwai yaron da sai da aka yi tam guda bai je ba. Su can malamai sun ɗauka larura yake da ita a gida, su kuma nan iyaye kullum suna ga ɗansa yana tafiya makaranta, ashe ba makaranta yake zuwa ba. Yau da za ka kira yaronka wani abu ya ɓace an ma ɓarna, ka koma gida kaga an fasa ma TV ko an ma ɓarna, sai ka tara yara ka ce to a gaya man gaskiya wanda ya abin nan. Idan ba haka ba sai wani ce ni dai zan faɗi gaskiya, ni ne na fasa. Ana ganewa? Ni ne na fasa. Muna jifa ne da na jeho abu kawai sai ya ce fas, sai na fasa. Wato kai ne ka fasa, malam in kana da hali dan siyo biskit ka bashi. Ana ganewa? Ya fasa TV kuma ka bashi biskit. To zo nan ka tara sauran a ga shi kaɗai ka bashi biskit, ko ka siyo wani abu mai daɗi ka bashi kamar ice cream. Ka sa abin da ya sa da baka wannan saboda ka faɗi gaskiya. Duk inda ka je in ka yi laifi kuma ma ba zan ma komai ba, na kyale ka saboda gaskiya. Yanzu ya yadda cewa as-sidqu yunji, gaskiya tana kubutar da mutum. Zai rike gaskiya ya zama kawai in ma kana son ɓoye laifi to kar ka haɗe da shi kai laifi dan zai tona ku tare. Jama'a ana ganewa? Tarbiyantar da 'ya'yanmu, yara dole ne Allah ya kawo su zamanin kallo, zamanin game, zamanin waya, dole ku yi musu. Idan kika ce ke gidanki ke malama ce ba za a yi kallo ba, to yaranki za su tafi gidan makota. Idan kika ce ke ba za ki ba wa 'ya'yanki waya hannu ba, to za a ba su a ɓoye suna ha'inta ki baki sani ba. In kika ce yaranki ba za su yi game ba, to 'ya'yan makota za su ja su kuma da game din. Dabarar da ake yi saita wa yaranki za ki lokaci na karatu da na kallo da na game, duk su san wannan. Yaranki da lokacin kwanciya yayi zaki ce to lokacin bacci yayi a tashi a kwanta, shikenan. Lokacin sallah yayi a tashi a yi sallah, shikenan. Komai ya zama suna gani tattare da ke. Idan kallo ake tunda tibin ko kuma channels tashoshin ba ke kike da control a kansu ba, idan ana kallo tsayawa ake ane wa yara bayani. Idan aka yi wani abu mara kyau sai ki ce kun ga abu kaza ba kyau,
me yin sa kaza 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 ki kushe abin. Ba wai ana cikin kallo in za a yi wani abu mara kyau sai ki canja tasha ba. To shi yaro duk lokacin da kai masa wannan sai ya nemo me yasa ka canja tasha, wacce tasha ma ka canja sai ya ganta. To wannan shi ne. Daga lokacin da yaro ya kai shekara 7 ana so hankalinku ya koma kan addininsa, ya koma kan addininsa. Dama zai tashin da zai yi tun daga shan mama har yayi har shekara 3, 4, 5, to ya zama idonsa bayi kaiwa kan fasadi a cikin gidanku. Ko iskanci ne ya gane wannan iskancin ba na gidanmu bane, ba na iyayena bane. Ko zai gani a anguwa kar ya gani a gaban mahaifinsa da mahaifiyarsa. Jama'a mun fahimta? Daga inda ya kai shekara 7 to ya fara kuma fikin, to hankalinku ya koma kan addininsa, hankalinku ya koma kan addininsa, musamman sallah. Daga inda ɗanka ya kai shekara 7 ka yi ƙoƙari ka sa ido ka gano ya iya sallah, ya iya alwala, ya iya ruku'u, ya iya sujuda, ya san me ake faɗa in an yi ruku'u, ya san me ake faɗa in an yi sujuda, ya san me ake faɗa in an yi zaman tahiya. Ka sa ɗaci akan haka, sallah ba za ta bar shi ya zama ɗan iska ba. Shi makaranta Allah wai naka ne, ba na uwar ba ne. Ita nata ne ta ba yaro mamma wata shekara 2. Naka ne ka je aiki ka kawo kuɗi a ciyar da yaro, a ba shi makaranta, a biya su kufisin yaro. In bai da lafiya baba ka kai shi gidan likita. Amma maza kun bar wa mata duka wu. Duk mata ke wannan aiki. Abin da kai ka iya ne hawan gado, baba, hawan gado. Baka da aikin komai sai hawa kan gado. Oh, me kenan? Wataran kuma ƙwauro na iyaye. Dan abin da ake ba yara din nan na makaranta ko a siya musu abin makaranta, wani yana da halin da zai wannan baya yi. Yara kullum suna ga ana ciye-ciye a waje, ana kashe-kashen kuɗi a waje, su ba su da shi, ana yan musu. To yasa da sun ga kuɗin da zai ishe su sai wannan abin sai su fara ɗauka. Kaga wataran gata ne yake yawa, wataran kuma takura ce take yawa, wataran kuma sakaci wajen aje kuɗin a inda bai kamata ba. Yanzu Abdullahi dan Umar yake cewa idan na bawa yaro na su soya min nama sai na kirga tsoka nawa ne don koya musu tarbiyyar riƙon amana. Sai na ce kai tsaya, kaga tsoka 10 na baka, to in ka soyo ka kamun tsoka 10, saboda akwai masa dabt na kiyaye abu yadda aka baka ka kawo shi. To za ka ga suna zubar da kuɗi barce ko ina, kuɗi ba a sa su a inda a killace su. So da haka yaro yana ganin ya san waɗannan kashe su ake a waje, waɗannan in ka ɗauke su duk buƙatar ka za ta iya biya, wannan in ka ɗauke su ka je ka bada kaza zai maka kaza. Yawwa ka gani, saboda an ba abu barjak. Wasu da kamar wadata ne ko mana canji a watsa can a watsa can a watsa can. To yaro ya ga ya fara ɗauka ba a gane ba, kuma iyayen sai su daɗe ba su gane ba, sai abu yayi nisa, daga ba sai su gano cewa yaron su yana ɗauke. Yanzu wata da aka taɓa mata abin kunya ta yi baƙi, ɗaya daga cikin yara ya ɗauke wata baƙuwar takalmi. Baƙuwa ta fito aka nemi takalmin ta sama da ƙasa aka rasa, nan ta ya ɗauke. Ba irin kukan da bata yi ba, aka ta nema yaron nan ba a ganshi ba, kuma aka tabbatar wane ne ya ɗauka. Sana a bar shi, ai yara ta ce a ta kaga an yi abin kunya. Irin waɗannan abubuwa suna cikin abin da suke shajja a yara, gata mai yawa, takura mai yawa, da kuma barbaza kuɗi a ko'ina ba tare da an killace su an rufe su inda yaro ba ma zai gansu ba. Ka san matsalar da muka samu mai girma a babin tarbiyya, musamman al'ummarmu. Idan ka ga mutum na yawo da ɗansa, to ɗan ƙarami ne, shekara 2, 3, 4 ne. Lokacin da yaron ke bukatan uban, yana da wahala ka ga wani bahaushe da ɗansa daga shekara 10 zuwa sama suna yawo tare. To a lokacin ne kuma dama lokacin rikicin, a lokacin zai nemo abokai, a lokacin ya kamata ka ja shi a jiki. Za ka je kasuwa wani sayayya ka ce mishi wani zo ka raka ne ku tafi,
daga inda ya saba tafiya da kai ya fi mishi tafiya da kowane aboki daɗi. Ka gwada, in ka ce mishi yau za ka raka ni GRA zai iya zama tun karfe 1 yana jiranka har karfe 5. In ka sake shi sai abokai su ɗauke shi. To amma mutanenmu in ka ga mutum da ɗansa to ɗan ƙarami ne yana rike shi a hannu, daga inda ya fara tasawa to kuma sai ya sake shi a jeji. Abu na farko ya mishi magana akan shirka, ba lokaci a ramma, ya mishi magana akan shirka. La bunayya, ya bunayya la tushrik billah, karkashin wannan la tushrik billah, karka yi shirka da Allah. Duk laifi gaya ma da ake karye. Idan ka ajiye biredin ka yazo ya dauka sai kaga kawai yana ci, sai ka ce mishi ya daka mun sata. Ka yi kokari ka cusa mishi ya gano duk abin da ba a bashi ba sunan abin sata, har ya bambance abin da kake zuwa ka bashi da abin da ya je ya dauka. Wannan ta zama wani abu da kake yakan tunaninsa har sai ya shiga ya zauna a kwakwalwarsa. Daukan abu ba da izini ba sata ne, to gobe za ka ji ya zo yana baba ko mama wane ya miki sata, to yanzu ya gane, in kaninsa ya dauka kenan zai ce ya miki sata, to yanzu ya gane daukan abun da ba a bayar ba sata ne, zai tashi da mukun kyamar sata.